Sanadin soyayya na zama kamar bawa. Wata rana da ni da kanwata muna zaune, kofa ta gidanmu muna fira mata daure. Karfe tara dai za ta wuce makaranta ne, ina ta jira mota ta yawon makire. Sai na bata kudin mashin ta wuce ni ina zaune, na ce ta jira ni na an tashi zan zo daukar ta. Karfe uku ta yi ina a gida lokacin tashin siyayi na cewa gabata ke bani makullin motar ta ke na takota. Ina motar ta na ce na kai ta a waje ta, ke bani kawai kin jirgin ta ko kamata. Da zuwa na gane ta tare da su da kawayenta, sai ta ce musu ya na ya zo daukata. Ga wata kawata dauke ta cikin mota, sai na ce dan ni ta ce mina akin su ne a kusan gidan Fatima sunanta. Da ta juyo maka idoni sai da na take fita, take sai na ji na fada kogin kaunarta. Yarinyar ta kadi babu mutu ta makar ita ce kanta, tana magana ne ko na yi zugun da kallon bakinta. Ba tana gaishe na ashe samsam ni ba ma na jinta. Na saki jiki baki duka na dagewa kallonta, sai na tambaye kanwata na ce wai yawa sunanta. Ita ce baya yana faɗa maka koko kawanta, ababen wata tun da na kalli da komai na manta. Ita ce mini lallai yaya ba za na faɗa ba shige mota. Na ce na gane Fatima lallai suna mai tsafta, na bude ta shiga ta zauna daidai a mazauninta. Da tana magana daidai kai Fatima ta iya bakinta. Haka nan muka fara da tsira cikin mota ba sassauci. Da na kai ta gida na zo na ɗauki abinci na zanci, na ci su abinci gabana na ga da yin kai ma baki. Da tunanin Fatima ya kama ni ina neman ɗauki, na kwashe awa biyu ko motsi ban yi a cikin ɗaki. Kanwata na yi kira da ta ganni kawai sai mamaki, yaya na ka canza ta faɗa mini sai na rage baki. Ya zan yi na same ta ki faɗa mini kyauta zan baki. Da ta toshe gidan su Fatima sai da ta tana ko shiga ta iske Fatima ga ta cikin daki. Ita ce mata dan Allah yaya na ne ke neman ki, ita ce mata dan me ni dai an ce ne na kirawo ki. Ita zo ta tsaya karakar mu tana tsaye